yi nasaba ya gane shi so ne makaranta dai wani ɗalibai da sababa gwani ni dai na aminta da shi duk da ba su fara gane shi so ne sarkin da muka yi wa mabaya daga buhari sirri ne wani na rai boya ma ya haɗi da mai gaya shi so ba mutum ne ba sannan bai kama da komai ba duk mai bincike akan so ba